da lahiya launi ba ni ji wani abu daga ciki duka saboda na san da kawai Allah ne ya rubuta da yau zan waɗe a cikin wannan wasa kenan ba abun damuwa ba in ma na sa damuwa gaban zani ba abun da zai yi kuma Isaka ba dan koko wanda ni ba za a ce dai Isaka ya kada ni in sa damuwa ba haka ba lokaci ne Allah ya kawo mishi yanayi ba wani abu bane da haka masoya kowa ya cire abin da ke cikin kanshi na tunanin a'a Isaka wani abu ne a'a lokaci ne wallahi lokaci ne ba wani abu bane kowa yana nema asiran kowa da yake neman ma kowa suna nema haka to kenan shi Allah ara mutun rana kace kana so ka ga bayan shi babu yadda za a yi ne in ma kace bayan shi yake so ga sai dai kai ga yadda baka so to dan haka kowa ya cire abin da ke cikin kanshi akan wago kokowa in rabon shi ne zai samu in kun ba rabon shi ba akwai mutane da yawa kuma suna iya kara shi ba su iya kara shi bane kenan lokaci ne kenan a bari a zara idanu a ga abin da Allah ya yi kuma ubangiji Allah ya ba mai rabo sa bakin ciki na godiya nake kira ga zuwa ga sauran uwanka masu kokowa masu mai da kokowa da an kada su ne kira ga abin da zan ce musu ba su san ma me suke ba zan ce musu tunda dan an kara haka sa wani damuwa no wannan bai yi ba gaskiya bai kamata ka sa damuwa ba kai wanda ka kara su ma duka aka yi sai da aka yi kenan da an kara ka ba abun ka sa damuwa bane sai ka tarba kai ma gaba wasu za ka kara kuma a baya ma ka kado wasu kenan me na sa damuwa kai ɗaya ne aka haihuwa da iya ai ba kai ɗaya bane kenan da an kara ka sa wani damuwa gaban zani no ba haka nan bane ita ko kowa abun da take ka kada a kada ka ne mutum ya zama yanzu me yasa ka gani mutane kowa ya ce isa kami ne ba sai isa kami saboda ba a kada shi wani yana kada ba wani abu bane kuma shi kuma wannan lokaci ne ku yi la'akari da haka akwai lokacin da sai an ce isa ka taso kai ko ya ce bai iya saboda kamin shi an yi gwanne da dama wanda Allah ya ara ma ranar kuma suka wuce to shi kuma jini gare cikin jiki ba da haka jama'a ina yi ma kowa fata alkhairi kuma kowa ya cire abin da ke cikin kai kuma mu muna barin addu'a ba yadda inda an ka aje muna so a dora addu'a wadda ake mu saboda mu yanzu ne mun ka za mu damce mun zuwa yi ba ko kuwa yanzu muka fara ba mu yi da kuraje ba insha Allah godiya nake